ba kamar ta, haskenta ya samu kowa. Me zan faɗa ne ku gane, Mahmud ya zarce kowa. Wata rayuwa ba kamar ta, haskenta ya samu kowa. Me zan faɗa ne ku gane, Mahmud ya zarce kowa. Allazi la ya mutu, ka daɗo salati da girma a wurin mafi kyau ga kyau, wannan da ke ba da girma, na ɗayan da san ba kamar sa, wannan da shi ya yi ta fama domin ganin an riƙe ka, an bi ka an bautata ma, bautar ka shi ya yi da shanta, Mahmud dan Larabawa. Ya umma Zara, yarda so ku ya shugabata, ba wai so na yin kasuwa ba, ko na san asar rayuwata, yarda so ku dan kalikin mu na yi muku magiya na yi fata, bana ne na rabo jikin ku dan Allah ku zama rayuwata, ku ta kula ni ku yi min karamci har ji ban da ku ban da kowa. Ku duba wake da su sai banina, Ahmad Muhammad da Mahi shine adar rayuwana, ranar kiyama da an je wane abun zai suna, sai hashirin namu kenan kuma akibin shugabana, an ba shi dukkan mutane na yabo da su har da baiwa. Da sarki a yabe shi tilas banina, komai nasa ya kai yabo ne, wannan ta sana da suna, shine Muhammad cikakke ko kyauwa ya kai shugabana, komai na kyau in ka ɗauka Allah ya haɗawa nabina, bari shi yake haska kyawu a ga kyansa haske na kowa, wata rayuwa ba kamar ta, haskenta ya samu kowa. Me zan faɗa ne ku gane, Mahmud ya zarce kowa, asali da nasaba a bayi waye kamar shugabana, sarki da kyawunta ya kai tif tif a komai ku auna, danginsa sun ɗauki hasken shiryarsa ni ma batuna, shi za a raba a dace daga shi ake haska suna, asalinsa ba mai kamar sa guda cikin annabawa. Zafin rayuwa ya yi sanyi tun da ka sauka ya shugabana, har waraka da kunci da daci ko rudin da zai sani rana, kyawawan ɗabi'u ka koyar, yarda da ni ka zan malamina, koda su na zauna na ɗauka su yi sanai ta begen gwanina, kyawun hali har ɗabi'a manzan ya zarce kowa. Duk daga duniya ka cire mu a kangin shan wuya ya nabi, duk ilimin da za a yi asira kai ka faɗe shi mai haska bayi, har muka samu yanci da girma dole mu gode wa habibi, sama ka bar mu mun sha wuya ba har cuta ka ɗauke ɗabibi, mutunin mun riga mun fahimta na ne gata ga kowa. Saita mu tabbas shi ya saka mu hanya ta tsira, duk wahala ya daure ya jure, baya so ya zambin ya kara, hanyar ya cire duk kayoyi ta fita tas akai babu saura, komai ya faɗa ya isar shi ya kai ko ina babu gyara, sani da kokari shugabanmu yau aikin da kai na ta tsaiwa, wata rayuwa ba kamar ta, haskenta ya samu kowa. Me zan faɗa ne ku gane, Mahmud ya zarce kowa.
kowa. Ku tuno da ranar wafati furcin da yayi shugabana, kafin fitar rai ga kowa a haɗo a sawa gwanina. Fatansa kowa ya huta ya ɗauke zafin ɗabina, a cikin halitta gaba ɗai har ma masoyan ka kai ma. Dausan kawa yayi kamar sa ai babu sai shi da kowa. Nisan akwai har da babu kun san ba za su yi gamu ba, haka shugabana akwai ne mu babu ba zan shiru ba. Duk martabobi da girma ba mai su idan ga gwanina, daga shi ake ba da komai matsayinsa ne ba zato ba. Ko arziki za a baka Mahmud shi ke rabawa. Wallahi kafin sababu farkon yabawa ilahi, shi ne ya soma ya fara Ahmad suke cewa mahi. Aka fara yin godiya ma dan ni'ima ta Allah sai shi, tun babu kowa da komai haskensa ya tsarkake shi. Alhamdulillah Allah ne ya koya wa kowa. Na ukun sunan samahi wanda da shi ake shafa karya, kafin sawake da wannan sunan tina ko a baya. Mun san da shi ne karimi Allah yake binne karya, da zuwanka mun samu haske musbahu khairul bariya. Ka shirya bayi ga Allah sannan ka dan larabawa, wata rayuwa ba kamar ta hasken ta ya samu kowa. Zan fada ne ku gane Mahmud ya zarce kowa. Bimbi ka mun sallama ma aikin da kai ka yi daidai, ka sauke sabon ilahu cif kuma ko ina ka buka kai. Ba mai musu na fahimta sai dan wuya ka na sai dai, marashin rabo dan haramun mai kinsa ce masa can dai. Kun ba da komai gare ka mu zai je kushewa. Sanadinsa za a yi kiyama ranar a tayar da kowa, shi kadai za a nuna domin a sanya fi kowa. Mai kinsa sai yayi nadama na abin da yayi yafuwawa, in dai kana gufiyayye hashirun kana shafa kowa. Sunanka ne gun ilahu ka zai ta da kowa. Kowa yana nan a tsayuwa rana tana narka bayi, tsananinta ya kai azaba Allahu ya kyala bayi. Matukar fishi zai a ranar haka za a zauna idan yayi, ba mai kusantar makagi sai dai masoyi na biyi. Bayansa ba mai mukamu da cikin annabawa. Shi kadai za ya taso tilas a duka wa mahi, ya wuce yana keta bayi sai gun makagi ilahi. Kalle shi shine fiyayye ɗaya tak masoyin ilahi. Sati ya ce sal a baka ranar ka ce ya habibi, sanadinsa daman ya tara domin a san ya fi kowa. Wata rayuwa ba kamar ta haskenta ya samu kowa. Zan fada ne ku gane Mahmud ya zarce kowa. Wallahi kowa a ranar sai ya san masoyin biyabi, shi kadai zai ta aiki domin kar a sanya mu zafi. Daga nan ya je can ya zo nan duk domin mu tahe nazifi. Bayan gamawa da komai har a wutar yake tsama bayi, Allahu ne duk ya tsara domin a san ya fi kowa. Sakamakon mu in yayi kyawu ga mu gaban
Allahu ne kun ji gwarzo, wa zai ga ƙarin sarki da koran har annabawa. Na biyar ku ce akibun ne ƙarshen zuwan annabawa, daga kansa an kulla ƙofar wahayi da sako ga kowa, an tattare duk mukamai an bai wa ɗan larabawa. Ya katimul anbiya'u daga kanka an kulla baiwa, an baka komai da sanda domin a san kafi kowa. Kowa ya ce annabi ne shi bayan kato ya yi karya, ku kira shi ɗan damfara ne wanda yake ɓatarwa da karya. Kai ne na ƙarshe a aike, yarda mu bi ka khairul bariya. A tsare mu saba wa Allah, mi bautar sa ba juya baya. Allah dan kisar annabu ka yarda da ni anan har cewa wata rayuwa ba kamar ta, haskenta ya samu kowa. Zan fada ne ku gane Mahamudi ya zarce kowa. Da zuwanka khairul anami bayinsa mun samu haske, kowa yana can a rana sai da ka zo kake kai mu ɗaki. Mun samu yanci da girma har a cikinsa an bamba sauki. Tabbas ɗanɗanon san ka yayi don Allah a ƙaran da zaki. Yarda da ni in zamna ka nuna don wanda ya yi annabawa. Mahamudu dai annabi ne, tamkarsa ba za a yi ba. Bacci ka kwanta ka ganshi, shi ne kwarai ba zato ba. In koya sosai a ganshi, yanzu a nan wurin ba da wai ba. Kuma gashi dai yayi wafati, mene kake bai gani ba. In dai ya zo zuciyarka, ka ji ya zarce kowa. Kirjin shugaban duk halitta Allah nasa ya yalwata shi, ya ɗauke wa haskensa nauyi, ya shirya shi ya tsarkake shi. Ya saka a bautar da za a yi da girman sawa ya yi kamar shi. Da rafa'ul zikir ga su kausar duk an bashi sun zagaye shi. Ƙorafin mai bukata barnin sai da su ya fi kowa. Gashi Ubangijin naka nura bai taɓa barka kai ɗai da ɗai ba, ko yaushe kuna nan a tare, ko da sakan ba zai ƙaurace ba. Sannan a sanda shi zai ta baka sai ka gamsu ba ɗan kaɗan ba. Rainan rabuwa yayi kamar ka, ya shirya ka ba zai shiru ba. La ya wadace ka ya kuma baka tun babu kowa. Wata rayuwa ba kamar ta, haskenta ya samu kowa. Zan faɗa ne ku gane Mahamudi ya zarce kowa. Sai aka ɗaukaka ba kamar ka, zan ta faɗa ba zan lullube ba. Duk shura da sunan waninka su ya zam kamar ma ba a yi ba. Samun wanda zai kama naka Allah bai ba za ya yi ba. Komai rabbana in ya baka babu irin sana ƙara duba. Tun daga duniya har kiyama kasimu ne yake shafa kowa. Sha'an bato sha kirari tamkar ka ba za a yi ba. Duk matsayi da girman waninka ban ji shi na yin rabo ba. Kowa ya samu da kai ne har wanda bai sallama ba. Kura ƙorafin mai bukata a rabanka ba dai kaɗan ba. Daga kai ake bai halitta a cikinsu har annabawa. Bawa na Allah tsayayye, komansa bai karkace ba. Aka shi kadai ne cikakken mai binsa ba da wai ba. Aikin da yayi kaf ku duba, ba wanda ba na sani ba. Mahamudu kayi wa Allah aikin da ba zai kama ba. Kai ne ka bauta wa Allah
babu komai da kowa. Wanda ya barkato kansa yaiwa ba kofa ta tsiran mu sai kai, tunda ilahu kai yayi wa shaida cewa ɗaha manzansa ne kai. Sannu da lokaci shugabanmu duk sakonsa mun san ka kai. Na shaida ina ƙara shaida tabbas nura aikensa ka kai. Wallahi ni na rabauta da shi a cikinsa na samu baiwa. Wata rayuwa ba kamar ta, haskenta ya samu kowa. Ni zan faɗa ne gani Mahmud ya zarce kowa. Dan dai da kai ya habibi wa zan kira in ji daɗi. An bani baiwar yabanka da kiranka dan na ji daɗi. Roƙon da zan yo a ƙaran adade ta girma da faɗi. Na ji babu kowa da komai ka cika zuciyar da hafardi. Ranar da duk zana ka tare ni kai mun masauki. Mahmud zaɓi na Allah, hasken sawa yayi kamar shi. Ko babu hujjar hadisi ba aya ina wanda yayi shi. Aiki hali ko jikinsa ba mai irin nasa sai shi. Kowa ya zo kwaikwaya yayi daga gunsa dan nasa sauki. Haka rabbana shi yayi, ai koyi da shi ya fi kowa. Tuffa da surar jikinka sunansa ne dan jira dai. Bai rama cuta da cuta alkairi yake dan tuna dai. Ba yayi kamar shi karamci kaf a cikin halitta muje dai. Ba wanda san bai da aibu dan yayi bautarsa daidai. Bayan sawa za a ce ba rahamar da ta samu kowa. Da faɗa da aikinsa nura sunansu bauta tuna shi. Ladan sananan cikakke ko babu mai aikata shi. Ba wanda aka ba wa sunna kafinsa domin kwasai shi. Wannan kadai ya ishe mu ji namu waye kamar shi. Mai hankali za ya gani akan sai ga wawa. Wata rayuwa ba kamar ta, haskenta ya samu kowa. Me zan faɗa ne ku gane Mahmud ya zarce kowa. Wata rayuwa ba kamar ta, haskenta ya samu kowa. Me zan faɗa ne ku gane Mahmud ya zarce kowa. Wata rayuwa ba kamar ta, haskenta ya samu kowa. Me zan faɗa ne ku gane Mahmud ya zarce kowa. Adamsi on the mix.